Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Ladi 14 ga watan Jumada Sani. Hijira Annabi Rahama tana da shekara 1446 wadda ta yi daidai da 15 ga watan Disamba shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa 2024. Matan kungiyar Reform ta tsahin ministoci da 'yan majalisar dokoki sun gudanar da wani taro a yau dinnan domin su tattauna su ga yadda za su kawo tasu gudunmuwa a cikin gidauniyar da aka girka teleton ta yaƙi da mace-macen ɗiya mata wajen aihuwa ko bayan aihuwar. Ga dai ƙarin bayani ta bakin madan kaku Fatima mamba ce ta ƙungiyar. Taro ne wanda sunan shi maraba da zawa sabin ministori cikin wannan ƙungiya da ake cema Réseau de Femmes Parlementaires et Ministres. Mutanen da wannan rezo ya kamata su shiga cikin wannan rezo, kuma game da wannan yanayi na mutuwan mata da yara kankana da muke son a neman musu mataki a cikin ƙasar Niger saboda wannan mutuwa ta mata da yara kankana ya rage. To muharin kenan dalilin wannan taro ne wanga ku gani yau tubarkalla masha Allahu duk mata masu wannan hujja da masu wannan titir suna nan wannan otel ake cema otel palace, kuma ba zaman a zo a ci abinci kaɗai ne ba, zaman mu zo mu canza miyau ne, mu canza miyau don mu hidda ƙasarmu cikin wannan yanayi. Canza miyau ne saboda mu nemi menene za mu kawowa, menene gudunmuwan mata biskan wannan yanayi da ke yana wakana cikin ƙasarmu ta Niger. Kun gani a jiya kaɗai ma an hullar da wannan yanayi wanda kowa mata duk inda suke da manyan ƙungiyoyi da abin da ake cewa masu hannu da shuni, kowa ya rabata hannu biskan wannan engagement na a kawo ma wannan mutuwan mata da yara kankana tallahi. Na kuma na biyu na ƙarshe kuma tallahi menene a samu a gyara inda suke aihuwa da kayan aiki da za a samu a sa musu saboda rayuwa ta yi kyau, kuma saboda a ceci rayuwar mata da ƙanƙanan yara a cikin ƙasarmu ta Niger. Muna kira da duka da masu hannu da shuni da ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin farar hula, manyan ma'aikatan ne, kai duk inda ɗan adam yake a cikin ƙasar Niger ya kamata ya kama ma wannan yanayi da ake nan ana ƙoƙarin mu ƙarar da shi a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger. A tashi gobe a Niger a ce ai mata da ɗiyansu sun yi dariya in mace ce ta huta da ranta ta riƙe ɗanta da hannunta ta shi daɗi, a ce wannan yanayi ya ƙare a cikin Niger koko ya rage a cikin ƙasarmu ta Niger. Dangance da wannan yanayi, wannan ƙungiyar da ake ce ma Refamp, wannan rezo namu ya kawo tallahi sosai, ya ba da aikun gajiya cikin sal ɗin Palais de Congrès, sun ba da muhimmancin gudunmuwarsu, sun ba da yanayinsu don sun ɗauki mataki cewa za su kamawa, insha Allah za su kama ma gwamnati, za su kama ma mata, za su kama ma yara kankana saboda wataran a ce babu ya ƙare. Alhamdulillah kowa na murna da wannan yanayi. Sai kuma kamfanin hajji da umara na almanasik wanda ya kira taron manema labaru a yau dinnan domin bayyana ma 'yan jarida cewa sun fara shirye-shiryen umara iyali kamar yadda suka saba yi a kowace shekara. Ga dai ƙarin bayani ta bakin shugaban kamfanin Alhaji Abdulaziz Idrisa Jigal. Yanda kuka gani yau muka ba da passport da visa da biye da avion na alhazanmu da za su je umra fami wannan shekara 2024. Bisa tahiyyar nan in Allah subhanahu wataala yarda za su tashi 17 da wannan wata Disamba, za su tashi zuwa Madinan Allah yarda, kuma za su dawo daya da watan Janvier suna dawo Nijar Allah yarda. Kuma wurin saukansu Madina da Makka duka an shirya musu. Bambancin wannan umra na Disamba shine wannan shekara za su samu kwanaki da yawa can Madina, za su samu kwana 6 Madina, su samu kwana 8 Makka insha Allah. Bayan wannan kuma
muna ci gaba da rubutun alazai bisa umara ramadan da hajji, amma in Allah subhanahu wataala akwai umara na gaba watan fevrier 15 da fevrier zuwa 30 muna da umara kafin azumi, kuma wannan umara mai sauci ne, ana ce mishi umara portus. Wannan umara in Allah subhanahu wataala yarda jika 890 ne, jika 890 insha Allah. Kuma wannan farashi zai ba mutum tiket na ziraje, zai ba visa da otel na madina da otel da makka a ta har a dawo in Allah subhanahu wataala yarda. Allah subhanahu wataala ya sa wannan shekara a yi haji da umara, kuma Allah ya karba ma alazai, Allah ya kai su lahiya, dawo da su lahiya. Haɗin gwiwa ƙungiyoyin matasa na kowa sun gudanar da wani aiki na gayyar shara makabartar haro banda domin tsaftace wurin. Ɗaya daga cikinsu ta yi ƙarin bayani a kai. Muna yi ma Allah godiya madaukakin sarki, Allah wanda ya kamu a gidan kowa ne wanga wuri da muka zo. Mun zo ne don mu zo mu yi ibada saboda Allah, saboda wanga ita ce gidanmu inda za mu dawwama. Yasa mun zo ne mu yi aiki saboda Allah, kuma muna roko duk al'umman da suke kallo wanga tele suke gani magana da muke yi su dinga sa himma, daga mata da maza da yara. Gidan kwanan mu ne, muna kira gare su ran diman shi dukan Allah ya ba su dama su zo su yi aiki, saboda akwai aiki a nan sosai da ake bukatan ayi. Allah ba mu ikon yi. To mu da muka zo kuma ubangiji Allah ba mu lada, wanda ba su samu sun zo kuma ba Allah ya ba su ikon zuwa. Muna yi ma Allah godiya da ya kawo mu cikin wanga fili mai sarki, muna roƙon Allah kuma ya maida mu gida lami lahiya. A jihar Agadez kuwa ana ci gaba da shirye-shiryen 'yan kokowa masu wakiltar jihar, inda za su je a gasar cin takobin ƙasa karo na 45 da zai gudana a jihar Dosa a bana. Gwamnan jihar Agadez Ibrahim Bulama Isa tare da rakiyar mai martaba sarkin Agadez sun halarci wurin. Akan haka ne mai martaba sarkin Agadez Alhaji Umar Ibrahim ya ma 'yan kokowa gargadi kamar haka. Yau ga mu mun kawo ziyara a wajen kokowar mu da za su wakilta mu a kokowa ta da za a yi a Doso. Mun zo mu ga yanayin da suke zaune a nan, mun gamsu da duka abin da muka gani da abin da suka gaya mana domin zaman da suke a nan, kuma muna jaddada musu goyon baya na jiha duk gaba daya. Muna tare da su, ubangiji Allah ya kama mana ya kama musu domin su wakilci jihar mu yadda ya kamata, kuma za su wurin haɗin kai na 'yan ƙasa duk gaba daya, wanda ƙasar mu tana buƙatar shi yanzu. Kenan duka jihohi za su gamuwa a yi haɗin kai, a yi zaman lafiya, a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu, wanda muke mata fata kullum. Sai in ce Allah ya taimaka muku, kuma ku san da kun taimaka muna tare da ku domin ku yi nasara. Allah ya ba ku sa abin da ku sai nema. To jama'a masu kallon da sauraron mu, anan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min a bisa injina daban-daban, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.